A sanyin na ai mu kaɗai muka san irin halin da muke shiga. Lallai kafin ci gaba da jin abin da wannan matashiya take faɗa, watan dalilin sanya muku wannan faifan bidiyon shine a daidai wannan lokaci da dama mata sukan yin irin wa'innan maganganu, wasu masu ma'ana wasu kuma marasa ma'ana. Sai dai abin da yake faruwa shine lallai jama'a muna so ku gaya mana ra'ayinku bayan jin faifan bidiyon wannan matashiya. Shin nasiha za ku yi mata ko me za ku iya cewa? Kada ku manta ku danna subscribe da alamar kararrawa a kowane lokaci domin kasancewa tare da mu da sanin me ke faruwa kai tsaye daga lunguna da sakuna. A sanyin na ai mu kaɗai muka san irin halin da muke shiga. Wallahi sai sanyi ya zo ko damuna ya zo mu goraye muke sanin kai anya ba jiwa a ciki. Lamarin na akwai sa hannu. Jiwa ce an jefe ni. Tunda dai Allah bai rage ni da komai ba da kyau na, amma a ce bunsuru ma wannan ya sallama a kofar gida ya ce yana son ka babu shiru kake ji kamar an jefe ka. A wannan lamarin akwai sa hannun yan unguwa. Wallahi jiwa ce yanzu fa tsawon mijina na ce yana tunanin na rabu da shi ina cikin wahala. Allah ji baka san daɗi nake ji ba.